'Yan Najeriya sun yi asarar adadin mutanen da suka yanke ƙauna da duniya domin kawo ƙarshen rayuwarsu a wutsiyar tekun Legas. Wasu kuma saboda agajin gaggawa da aka kai musu a kan lokaci an samu nasarar ceto su. Ba abin mamaki ba ne akwai mutane waɗanda watakila sun tsunduma cikin tafki a lokaci da babu wanda zai gansu ko kuma kai musu ceto. Wannan wani lokaci ne da wani so faɗowa daga kan gada domin kashe kansa da gangan bayan da ya nuna cewa rayuwarsa ta ƙi daɗi. Wasu mazauna birnin Legas sun bayyana cewa akwai dalilai masu yawa da suka hada da tsadar rayuwa da rashin sanin makomar rayuwarsu ko aikata wani abin kunya na daga cikin dalilansu. I think mostly what causes people to want to commit suicide. To ina ganin mafi yawan abin da ke sa mutane ke son kashe kansu na faruwa ne saboda sun yanke kauna ga samun nasara a rayuwa. Na yi imanin cewa kunci da damuwa na faruwa daga lokacin da rashin kuɗi don kare kansu ya samu gurbi da rashin aikin yi. Lokacin da waɗannan suka samu gurbi cikin rayuwar mutum suna jefa shi cikin kuncin rayuwa. Any form of is born out of a case of hopelessness. A nawa gani duk wani nau'in kisan kai da wani zai aikata yana faruwa ne saboda yanke kauna daga samun rayuwa mai kyau ce. Wasu daga cikinsu akwai bashi a kansu da ba za su iya biya ba. A wani lokaci ina cikin babban asibitin ƙasa na Lut. An kawo wani matashi asibitin. Hakika ya kashe kansa ne. Daga baya kuma sun karanta wata takardar wasiya da ya bari cewa ana bin sa bashin naira miliyan 3. Wannan wani kamfe ne da wata ƙungiya kan rigakafin aukuwar kashe kai ta yi domin faɗakar da mutane makomar da irin raguwar dabarar kashe kai a teku za ta iya jefa mutum da iyalansa da sauran 'yan uwansa ciki. Tare da cewa shiga kunci ba shine ƙarshen yanke ƙauna da ramar ubangiji ba. Sakamakon yawaitar samun masu fadawa cikin teku kuma da gangan ya sa wasu daga cikin al'ummar jihar suka buƙaci gwamnatin jihar ƙara ɗaukar wasu ƙwararren matakan kariya na ceton rayuka a gabar tekun birnin. I believe there are CCTV cameras around Lagos, but I don't think it doesn't stop anybody from taking their lives, jumping into the sea. Na yi imani akwai kyamarar CCTV a kusan ko'ina a Legas, amma ba na tsammanin wannan zai hana wani ya ɗauki ransa ya fada cikin teku. Idan abubuwan more rayuwa ga 'yan ƙasa suka wadata, kamar samun ayyukan yi, tallafin kuɗi ga iyali, duk waɗannan za su rage raɗaɗin talauci ko damuwa. The one happening on the bridge, people jumping into the lake, they should have a patrol team. Haka ne abin da ke faruwa a kan gada. Akai bukatar gwamnati ce tanadin tawagar sintiri a kan babbar hanyar inda tafkunan suke a lokaci-lokaci. A yanzu abubuwa sun yi wuya. Yana da kyau muna bibiyar rayuwar juna. Muna rage wa juna nauyin da ke kansu. Ƙwararru sun yi tufaƙi cewa kunci da mutane kan fada kan dalilai da suka bambanta ko mai girma ko kankantar su ne. Musabbabin aikata fadawa cikin mummunan yanayi kamar yadda Muhammad Ringa ya bayyana. Abin da yake janyo wannan ba komai bane illa matsala ce da mutum ya tsinci kansa a ciki kuma ya kasa haƙuri kuma babu imani. Akwai jami'an tsaron haɗin gwiwa da ke sa ido kamar hukumar kula da zirga-zirgar motoci kan hanya a lokuta daban-daban a waɗannan da ma wasu wurare a faɗin jihar. Omar Shehu Leman, BBC Hausa daga Legas a Najeriya.